Hanan Hanan. Ya kake? Ala lafiya kalau budurwa ta gari a gida. Ba ki da matsala. Inda dai gidana ne ai matar ta ba ta da matsala ke saninta. Wannan kwalliya haka Allah bari mu yi kan nan ta M Sharif. Allah na bari kai na tuni. Yadda zaki. Matata kuma. Sai zai zai shikenan mu je mai magana. Ko mai magana. Mutunci ne kai mace amana in ba da rashin mutunci ba ni za a rashin mutunci a kawo mace a kofar gidana ai da ka tsaya da ka ga yadda zan yi da kai kuma in sake ganin ka dauko wata yarinya ka kama a kofar gida da kafan ta biyu in ta zo in ba sai na karya ɗaya ta koma gida da kafa ɗaya ba duk inda za ka je za ka samu addan nan yana jiran ka ni ce ba wata ba